Kai gaskiya wannan bawan Allah Muhammad Zul Allah saka mai da alkhairi saboda yana ba da hidima a cikin musulunci gaskiya sosai. Wannan gashi nan gayi kamar yadda kuke gani yadda ya shiryar da wani bawan Allah wani mai addinin Hindu ya zuwa musulunci. Alhamdulillah masha Allah abun sai wanda ya gani kalli bidiyon nan. Akwai wani yaro da idan mun yi karatu yake a ƙasar Saudiya yake a Riyadh, yana da kamfani ma. Idan mun yi dan program ya ga ya dace sai ya mai da shi dan yi bidiyo ya sa a YouTube. To sai wani abu ya faru wanda ya bani sha'awa da ya turo mana. Na yi magana akan komai na manzon Allah ya fi. Na ce salati irin na manzon Allah ya fi, addini irin na manzon Allah ya fi, sallah irin ta manzon Allah ta yi, komai kai takalmin annabi ya fi kowane takalmi, gidan annabi ya fi kowane gida, komai na annabi ya fi. To sai yaron ya je mai da shi bidiyo sai ya kawo takalmin gwal sai ce wannan fa sai kawo magana ta sance na annabi ya fi, sai kawo rigar gwal sai ce wannan fa sai kawo magana ta sance na annabi ya fi, sai nuna katon gida ce wannan fa sai in ce na annabi ya fi. Kamar wato zama muka yi tare da shi muka yi. To da ya zo bangaren addinin akwai wanda suke aiki da shi a kamfanin, shi kuma dan addinin Hindu ne masu bautar gunki. Sai ya zo ya lallashe shi ya ce masa zai sa masa riga da cross a wuya, za su wani shiri ya gaya masa da turanci. Ya ce amma wata kalma yake so ya faɗa sunanta na annabi ya fi, amma shi bai san me take nufi ba. Wannan ba ma guje sai suka zo ya samu masa riga ta abin da ya sa abin in coci, sai tambaye shi wani addini ya fi, sai ce na annabi ya fi. Addinin Kirista fa addini annabi ya fi kowanne addini. Sura ya kalmar da ya ta koya masa kenan na annabi ya fi. বুকটা একটু এদিকে বইটা একটু এদিকে ঘুরে দাও নিচে আমার ঠিক আছে يلا اجل خلاص مرسل ايوه كويس الدين كريستا فا addini annabi ya fi kowanne addini. شوف بوك شوف فيس الدين كريستا فا addini annabi ya fi kowanne addini. اجل شوف كويس الدين كريستا فا addini annabi ya fi kowanne addini. يلا اجل الدين سوي جرجر بوك سوي جيب بوك الدين كريستا فا addini annabi ya fi kowanne addini. اجل يلا Ya shawara yake. ايوه يلا سوي جرجر خلاص ايوه الدين كريستا فا addini annabi ya fi kowanne addini. To bayan an saki bidiyon a ƙasar Saudiya da ƙasashen Laraba inda Hausawa suke da masu sauraron wannan, sai abin yayi ta yaduwa. Sai shi wannan ya ga followers da masu bi sun yawa, sai ya tambaye shi wai me nace ne? Sai ya ce masa ai ca kai a cikin addinai na annabi Muhammad ya fi. Sai ce amma kuma jama'a suke ta sharin haka ake ta shigowa. Sai ce mutu ai ka gani. To sai ya dinga jin daɗi, sai ya fara tallata masa musulunci. Yana tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci. Islam is very good. Yeah, Best. it's the best. Yeah, it's the best. Yeah. So every day you read this one, inshallah, you understand everything, inshallah. Yana tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci. Yanzu dai ya yo bidiyo ya turo min shi da shi ya karɓi kalmar shahada. Ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta, ya canza sunansa daga wancan ba magujan, ya sa sunan musulmi. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. wallahi addini annabi ya fi kowane addini. sallallahu alaihi wa sallam. Na ji daɗin abin da ya yi. To kaga yanzu da haka da 'yan social media haka suke, da 'yan TikTok haka suke yi, ai ba za mu dinga rigima da su ba. Ka gani, ka yi amfani da fasaharka ta TikTok ko ta social media ko ta Instagram ko waye, ka dinga yin kasuwanci.
ko ka dinga yada addini, ko ka dinga kare al'adarka, ko ka dinga kare al'ummarka, ko ka yada ilimi. Wannan su ne amfanin social media. Duk wani musulmi wanda ya alfahari ko kuma ya ji daɗin wannan labarin ya taya mu yada wannan bidiyon. Zol Voice.